dan dukan abinda na fada aikin amar kadan fa na fada wane ne ai dukan su in fada ai yauce in fada gaba daya Ariyau muliki mazuna ka ne tallakawa mu kamar biyan ka ne lalle koda idan fa na ka ne baka fatan ya fada rijiya Jagoran mu yana ina tafiya ta ma'azi yayin runduna kabiru ilele yadda nashi nashi ke cire kogiya arijiya Taulingero ake kira da me zance na bashiru ya kubula me ya ce mata go mu kakkalalle me tafiya ta ma'azi ba mu wariya Tafiya da wakili in fa an kai ba mai kuka game da laulayi wakilin birni inda duyayye can ne jama'a fa za su rankaya Haji Yakubu yanzu ka zamo uba a siyasa tun da mun ga ci gaba na san ba za ka kyale na ka ba dan yau ka zanduwa da walƙiya Abdullahi malam da shi nake dan komai yau da gaske ai yake tuta ta ma'azi tun da ya rike ya ce sai mun ci babu danniya Na san da lamiru ai a kokari shi ya sa na yi alfahari aikin da yake ta yi a zahiri dan Ahmadu ya yi rikon Najeriya Zanda ka ta yaban gwani da hakan kuka sanna ai a tuntuni kaunar da kuke gare ni na gani Allah sarki ya ba ku kariya